Cece-kuce ya ɓarke tsakanin Christian Association of Nigeria da kuma Northern Governors akan rufe makarantu da suka yi saboda azumin watan Ramadana. Shine kungiyar CAN ta kai karar Northern Governors akan me yasa aka rufe wannan makarantar. Dalili kuwa suna ganin cewa kamar an tauye yara hakkinsu na yin karatu, kuma duration ɗin da aka ɗauka ya yi tsayi sosai da yara za su ɓata dogon zango a gida ba tare da sun yi karatu ko wani abu makamancin haka ba. Sun nuna da sun ƙara da cewa wannan abun ya saɓa wa ka'idan karatu ko kuma wani abu makamancin haka. Dalilinsu kuma suna ganin kamar cewa su Northern Governors ɗin suna ƙoƙari ne domin su yi Islamizing Nigeria, su mai da Nigeria ƙasa ta addinin Islam. Bayan tuhumar da Christian Association of Nigeria take wa Northern Governors akan dalilin me yasa suka rufe makarantu sai bayan watan Ramadana, while sauran makarantun ai akwai Christian, to ai an toye musu hakkinsu na yin karatu ko kuma wani abu makamancin haka. Su kuma a ɓangaren Northern Governors kuma sun yi bayani akan cewa kafin su yanke wannan hukuncin sai da suka tuhumi ɓangarori duka, kamar su iyayen yara da suke zuwa wannan makarantun, sai da aka tuttuɓe su aka ji ra'ayinsu. Haka zalika kuma sai da aka yi magana da manya-manyan malaman addini, malaman duka addini da both Christian da kuma na musulunci. Haka zalika kuma suka ce kafin a yanke a cikin kungiyoyin CAN da suke northern part na Nigeria, su ma an tuhume su, an ji ra'ayoyinsu kafin nan suka yanke hukunci, kuma suna ganin cewa wannan hukuncin da suka yanke shine mafi a'ala a wannan lokaci. Jama'a me za ku faɗa? Kafin mu shiga kan bidiyon kai tsaye, ina so in faɗi ra'ayina a matsayina na wadda ta taɓa yin azumin watan Ramadana a lokacin da nake boarding school, da kuma bayan an daina azumi a boarding school ya muka ji, shin akwai daɗi ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma hakan da aka ya tauye hakkin yara ko kuma bai tauye ba. Kuma ku aje mana ra'ayoyinku a comment section. Kuna ganin hakan da Northern Governors suka yi hakan ya dace ko kuma bai dace ba? Haka kuma da gaske Nigerian Governors suna so su yi Islamizing Nigeria ne? Zancen gaskiya abun ba haka yake ba, saboda idan an yi la'akari ga lokacin da ake yin watan Ramadan lokaci na zafi, haka zalika kuma students suna galabaita, especially waɗanda suke boarding school. To kaga kamata ya aje mun aje religious difference namu a gefe, sai mu focus akan waɗannan students wani hali suke shiga a wannan yanayi ko kuma a wannan wata ta Ramadana. Shin suna jin daɗin azumin? Shin suna galabaita ko kuma yana affecting lafiyarsu da dai sauransu? Kirista asalin abin da students suke ji ba face sai waɗanda suke northern part na wannan country, kamar waɗanda suke Kano, Katsina da dai sauransu. Su ne za su san Kano, Maiduguri, Sokoto shine inda ake zafi da ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To idan har mutum yana azumi a wannan wata, shine zai iya tantance tsakanin shin Islamizing Nigeria ake ko kuma tausayawa students ake yi. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana a kai shine kamata ya a ce ita kungiyar Christian Association of Nigeria ta duba ga yanayin wedan da ake yin wannan azumin, domin azumin watan Ramadana yawanci yana zuwa a yanzu kamar wannan March April kuma shine wajen wedan da lokacin hot season, inda zafin rana ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai Allah ya kawo mana saukin shi, saboda wedan yana da zafi sosai inda ko baka azumi ma kana galabaita, balantana kuma ka ɗau azumi. To duba ga students inda za su je, idan a wannan yanayin shin za su iya ma karatu a wannan yanayin? Ai ba lallai su iya karatun ba, saboda shi a wannan hot weather an sha samun cases na heat stroke, students suna fainting, haka ma dai za a ce weather dai is not conducive ga aji, ga cunkusun jama'a, ga zafi, ga duk da akwai makarantu akwai wuta, akwai fan, akwai meme, amma still ana samun students suna shan wahala da dai sauransu. Sai sa governors Northern Governors suka yi duba ga waɗannan halayen da students suke shiga, suka ce to why not a bari su je gida, saboda iyaye ma a gida hankalinsu bai kwanta ba, saboda yara sun fita suna rana ko kuma yaran su suna boarding, suna makarantar kwana, ga zafin sun galabai sai hankalinsu a tashe, hankalinsu baya kwanciya saboda zafin rana. Suna jira yau ne za a kira ni a ce wani ya sume, yau ne za a kira ni, ko a ce wasu makarantu ma har ya kai da in zafin yayi zafi ana iya ce musu su aje azumi ko wani abu makamancin haka.
Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana a kan shi ne students ɗin da suke azumi a cikin watan Ramadana ba sa samun isasshen abinci da ya kamata da kuma ruwan sha, especially waɗanda suke boarding school. Idan waɗanda suna ka je ka dawo ne, su wahalan su zafin ranar ne da kuma abin in sun zo gida kuma suna galabaita saboda zafin ranar. Wani za ka kalla ana samun abin nan, wani zaki kalla ya fara samun fitsarin rana, ya fara samun issues da urine nashi da dai sauran abubuwa. To waɗanda kuma suna boarding school, abinci ba wai ba a dafa abinci ba, as for my experience in ba zan manta ba, a lokacin da muka yi azumi a makaranta, a wannan lokacin daman a ka'idan a wannan lokacin za a yi 2 weeks azumi a makaranta, 2 weeks sai ku je gida ku yi 3 weeks, bayan sallah sai ku dawo. To a wannan 2 weeks ɗin da muka yi spending a wannan makaranta, a gaskiya ana dafa mana abinci, ba wai ba a dafa mana abinci ba, amma ka san abincin ba zai kai na gida ba, saboda a wannan lokacin ana dafa mana shinkafa da miya, akwai nama, ana mana garau-garau, ana mana doya, jollof nashi, ana mana sometimes ɗan wake, amma it's not always, more of garau-garau, yakuwa da dai sauransu, amma ba abinci irin kayan makulashe ko kuma kayan da zai karfafa ko irin dan pepesu ko wani abu da zai gina jiki ko wani abu makamancin haka ba. Haka zalika kuma ruwan sha, normal ruwa da muke da shi a makaranta muke sha, wata ran ne ake kafiya wata, amma ba kullum ba. To ka kalla ruwan da ma muke da shi ba wai isasshe bane da zai sa ya ishe mu, ya yi hydrating namu. Sorry na manta, ana mana kunu, still ana mana kunu don kunun, amma kun san duk da haka kunun daɗin shi ba zai kai na abin nan ba, dan nan musa jama'a da yawa ne, dole in an ka karɓa ma za ka kara sigan ka haka abin nan, sometimes wanda yana da dukiyar madara da dai sauransu sai ya kara da su ba, saboda yawanci boarding school da muke da su a arewacin Najeriya ba a dafa abinci, students baya dafa abinci, dafa musu ake yi. To abin da aka baka shi zaka abin nan, sai da in kana da shopping naka, dan madaran ka, dan complex naka, shine zaka yi amfani da shi kai wani abu. Kuma kayan saida da suwa wai ana regulating sosai, to ba komai bane zaka samu, especially kayan sanyi da dai sauransu. Sometimes ana dan kawo dibino ko wani abu sadaka ma student da dai sauransu. To a wani lokaci da muka yi a gaskiya ba mu ji daɗin azumi a can ba, saboda mun sha wahala. Duk da akwai rana, ga ba ruwan sanyi, za mu saka a gora ne, mu sa safa ko wani abu makamancin haka, mu shanya akan igiya, ta nan ne muke samun mu sha ruwan sanyi. Sai idan mutum ya ɗan zo daga gida da dai sauransu, amma kuma still a wani lokacin a gaskiya an galabaita sosai, especially students sun galabaita, har inda kana karatun ma baka san inda karatun yake ba, wani ma a ce ma baka karatun saboda a hankalinka gaba ɗaya yana kan azumi. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana a kai shine student health matters. Mu bar batun cece kuce akan addini, lafiyan student ya fi. A wannan lokacin yawanci zaka kalla lokaci ne da student za su yi exam ko kuma wani abu makamancin haka, zaka kalla student suna galabaita. Lokacin karatun ma dai gashi sai a hankali, dan idan da rana ne azumi ya gara ka, ga zafin rana, ga wannan da yamma zaka ce zaka dafa abin buɗe baki ko wani abu makamancin haka. Haka zalika kuma idan dare yayi, ka yi buɗe baki, ka abin nan, jiki ya gaji, kuma lokaci ne da ya kamata a ce musulmai sun mai da hankali, sun yi ibada yadda ya kamata. To kun kalla idan har yan uwanmu Kiristoci ko kuma abin nan kungiyar kan za ta yi duba da waɗannan reasons ɗin da muka faɗa, ko kuma muka abin nan, idan ta yi duba za ka kalla su northern governors ba wai sun yi amfani da musulunci ko don su musulmai ne suka kafa wannan tsari ko kuma wani abu makamancin haka ba, sun yi ne domin su ga sun taimakawa students, sun raɗaɗin da suke shiga da kuma increase health risks da ake samu, especially in ka je school dispensaries ko kuma wani abu makamancin haka. In ka je abin ana samun heat stroke, students suna faɗi da suwawa, especially in ka je university, ka duba ka je secondary school, irin technical schools da dai sauransu, yawancin students suna fainting, ana kawo su, za su samu heat stroke, wani heat exhaustion, gashi nan dai cases da yawa. Kuma haka zalika a wannan lokacin akwai some certain infectious disease da yana abin kamar su meningitis, kamar su cholera, kamar su wannan a wannan lokacin za ta iya yaɗuwa, kuma kusan lokacin zafi tana da zuwa da cututtuka da dama. To sai yasa northern governors suka yi amfani da wannan domin su ga sun tallafa wa students, sun rage musu wannan raɗaɗi. Su kuma kungiyar kan
abin da suka yi ba wai mun ce abin da suka yi ba daidai bane ko kuma wani abu makamancin haka. Concern nasu ai lokacin yayi zama kaman dogon zango ne da zai affecting students ko kuma wani abu makamancin haka, inda kuma muka ji daga majiya mai karfi inda northern governors ko kuma musulmai waɗanda suka yanke waɗannan hukunci a jihohi kamar abin da Kano, Katsina, Bauchi da dai sauransu da suka yanke wannan hukuncin akan cewa ba za na yin azumi a watan Ramadana ba. Sun ce an duba academic calendar na students only 2 weeks ne aka taba a ciki, ba wai abin nan batun da normally 2 weeks ne students za su yi a makaranta a cikin watan azumi, sai kuma bayan sun gama wannan 2 weeks din azumi 14 ya kare kenan za su ji za ba su hutun 3 weeks. Idan ba su hutun 3 weeks ka kalla that shine ya making na 5 weeks din da suka yanke. Saboda haka su sun ce ba ja da baya sai a rufe makarantu saboda inganta lafiyar makarantunsu. Idan ba za ku manta ba, akwai kwanakin baya inda zafi ya kai zafi yayi zafi a wasu garuruwa kamar su Sokoto, Maiduguri da dai sauransu, inda ake samun magidanta waɗanda ba ma makarantar suke tafiya ba amma a zaune suke a gida ko kuma suna harkokinsu normal na rayuwa, amma zafi ya kai zafi inda idan sun yi azumi suna shan wahala sosai, inda wasu suna faduwa suna suma, inda wasu suna rashin lafiya har a admitin nasu a asibiti, har inda wasu malamai suka bada fatawa akan cewa za a iya ajiye azumi a wannan yanayi sai su rama a lokacin da idan zafi ya sauki ko wani abu makamancin haka. Masu kallo kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ku aje mana ra'ayoyinku a comment section. Shin kuna ganin suwaye suka yi daidai ko kuma suwaye ba daidai ba, ko kuma menene ra'ayoyinku? Kun fi so a azumi a makaranta ko kuma wani abu? Haka zalika kuma muna kira ga ɗalibai kuma ku ajiye ra'ayoyinku domin ra'ayoyinku yana da matukar muhimmanci gare mu. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Bye bye.